abin da ya faru a jihar Kano na sauke sarkin Kano, za mu so mu ji menene ra'ayinka a kai. To a gaskiya jiya dinnan 9 ga watan 3 shekara ta 2020 rana ce ta bakin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki daya da mutan Najeriya da ma mutane na duniya, saboda shi mai martaba sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki daya, saboda gwagwarmaya da ya yi a shekarun da ya yi yana aiki musamman ma na central bank da kuma wannan aiki na sarki na Kano. Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai, musamman yadda aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye aka sauke mai martaba sarkin Kano. Wannan muna ganin a fahimtar mu babu adalci a ciki. Kamar wanda dalilai kake gani yasa aka sauke shi? Musamman ganin yadda jami'an tsaro, na tabbata bisa wannan musamman abu ne wanda yake yafi karfin a ce wani gwamna na wata jiha ya yi, yadda muka ga jami'an tsaro sun zo, duk da lauyoyi sun ce sun roƙi a ba su dama su kai shi inda yake so Lagos, amma aka sa shi a jirgi aka ɗauke shi aka zaɓi wani ɓangare wanda ya fi kowanne ci baya a ƙasar nan, aka je aka kai shi, kuma bayan roƙo aka sake kai shi wani sashin na wannan jihar ta Nasarawa. Muna ganin wannan an wuce wannan tsarin a Najeriya, musamman ganin yadda tsarin mulki musamman sashi da 35 da ibada yanci ga dan adam, yi ma ka yi karfa ka cire shi lokaci ne, amma a irin wannan lokacin demokradiyya ba lokaci na mulkin mallaka ko lokacin bakin mulkin soja ba, kamata yi a ce kyala mutum ya tafi ya ji ya zauna inda yake so. Amma dai alhamdulillahi lauyoyi sun ce za su je kotu, to muna fatan kotu za su yi adalci, su duba abin da tsarin mulki ya ce a bashi dama ya tafi ya je ya zauna inda yake so a Najeriya ko kuma wata ƙasa a duniya. Ana ganin kamar ko 'yan kwankwasiya kun taka rawa wajen rura wuta na rikicin da ke tsakaninsa da bangaren gwamnati, wanda har ta kai ga a cire rawaninsa. Shin me za ka ce game da wannan zargi da ake muku? To mu dai kullum abin da muke gaya magoya bayan mu muke da jaddada musu domin sun sani shine duk abin da ya taso na gaskiya, ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa, a tsaya a kansa. Maganganu da mai martaba ya faɗa wanda suke cewa ya ɓata musu rai shine wanda ya ci zaɓe a bashi. An zo lokacin shari'a, a gurinsu muke ji sun ce a yi adalci. Dukkanin waɗannan abubuwa mu sun tsari dace da tsarin na kwankwasiya, ya dace da demokradiyya, kuma ya dace da abin da tsarin mulki ya faɗa a wannan ƙasa tamu. Kenan sarkin Kano Sunusi bai taka rawa ba wajen tallata abu gida-gida, kenan kamar zargin da ake masa? To ai tallatawan kenan, tunda kowa ya sani har ga Allah, su ma shugabannin na nan da na Abuja sun san Ganduje bai ci zaɓe ba a jihar Kano, sun san Abba ne ya ci zaɓe, amma saboda lokaci ne zalunci ya yi yawa, aka sa akan karfa tun daga bangaren INEC har zuwa jami'an tsaro har zuwa kotuna, da abubuwan da suka faru. Amma dai ni abin da na sani shine duk wani mulki na duniya in ba adalci, wannan mulki yana da matsala. Saboda haka muke kira ga shugabanni da su yi kokari su kwatanta adalci. Idan masoyinka ya ci zaɓe a bashi, in wanda ba ka so ya ci zaɓe a bashi, wannan shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo kwanciyar hankali, kuma shi zai kawo a girmama shugabanni. Kaga yanzu yadda abubuwan suke tafiya, ni na sani a fahimta ta kuma da fahimtar mutane da yawa,
tun da